ka sama kwado musa ba kai ma kana dariya yanzu sai ka dan kuma sai kai sama kwado kai ma sai ke sai to an kawo da shi ce da ta Gama gama ne ga musu balla ko musu burge ku ba. Ka iya wasa sosai. Taga sai ke. Ka iya wasa sosai. Rawana kai. Hana da magalin ko ne rabu wallahi. Ko wallahi na san an burge ku.